kullum aka yi maganar matasa su karɓi mulki a wannan ƙasa sai na tafi tunani, shin irin wannan matasan muke so ko kuma irin wannan, ko kuma a'a irin matasan da matashi zai bushi iska ya je kulle masallaci ya kunna mai wuta ya ƙona mutum sama da 28 ba tare da ya ji komai ba ya gaure tafiyarsa, ko kuma irin matasan da suka daki sojoji a Abuja. Da yawa akwai abubuwa da suka faru da yawa, amma haka a kullum yakan dawo da tunani na kan cewa jam'iyya muke bukata mu a matsayin mu na matasa ko ilimi. Waɗannan abubuwa na lissafa da aiki ne na jahilci, aiki ne wanda yake buƙatar ilimi, kuma ilimin nan ba ɗaya ba ba biyu ba, duka biyu. Mafi yawanci in ka ɗauki mutanen da suke da ilimin addini da na boko a arewacin Najeriya matasa